Wanda kuke samu a bisa kan Lahia Tech Production YouTube with subscribing. Alaikum umalina ni talan do kaunarka dama dan na ce maka ne auren nawa ya iso sauran sati daya. Eh, wannan gadan na bugunni na zamani wanda aka ma ɗan mata na jika hansu. Shina na naka so. Da ta bar maka ba wannan me zane. Ita ta naka so. Awo. Awo ina jira a shekara ganewa gadan nan na zamani na jika hansu. Jika hansu ne aka nan gari shi. Awo. Raban da dariya irin wannan yau shekara 350. To kai shekara ka nawa? Shekara ta 386 da wani ɗaya tak kai bari ga ma kai kanka lokacin da aka haife ka ma dawakin aljanni shi ya sheda min ice an haife wani mai kafirin surutu karfin kallo na kamar ice ni na fita hankali na ki ya kwanta ga mun wani inji kai ina ruwanka da al'amari na ba za mu fasa ga ya ma gaskiya ba mu wakilan Allah ne kuma dole sai mun ga maka da abin da zaka kuma kai to mu ni wakilin babanka ne shine nace ku wakilan Allah ne ni ka ga mun in wakilin babanka ne kar dai ka zage ni na zage ka me zaka yi ni sanin mutunci ne duk wanda imin kankara sai neman na itace karkaranta ka ce zaka yi tsayuwar dare a kaina kana ji da takara ina ji da tilawa wallahi kuma ka sani ka sani ka ga kana ji da satu ina ji da hadda na ga ya sai ka ce godiya wai Yusuf ne dan gidan Malam Jakar ya ce wai in tafi can diyar kwarto Yusuf ne ka ji dan yarinya abu shekara ne shekaru ba ya riga tsohon zance ka sai ma kai ai ba da buri kuma muna yara kanana ka ga ne kurtanci ba wa dama kai a shekwar tuwani a da ne ce zan yi mamaki da ne mene mene abba gida gida ki haƙuri kin ji abba gida gida ban da abba gida gida idan zan samu abba gida gida ki haƙuri kin ji nana abba gida gida wa wa abba gida gida nana ya haƙuri kin ji In kai ki gurin abba gida gida? Me zai miki? Abba gida gida. Me zai baki? Abba gida gida. Gwamnati? Hmm? Me zaka ce akan dawo da connection kin ga da aka? A da da connection ko matsala? Daga da da connection ha ƴan mata sun fara. Alo Sheri san bai sai credit. San bai sai mega connection gono. Tita billahi wannan wace irin rayuwa ce? Ah, mai da shi. A mai da ta? A'a. Waya ta da tana rike charge. Da ba kwana siyan za ta ji 0% mesa sun fi 3000 Mutane ba sa ganewa. Ai da na samu gindin tsamiyan nan. Eh. Kana daure sai kuma gefe kai shuru. Wallahi. Ba fudde da meka.
sai da cakacin yankan garin-garin ka cakacin kwallo garin-garin kwawaye zauna a gida a cikin kwallo ka au ai kana cakewa da wiwi ai ba idan karamin kwallo waje sai da garin-garin ana cewa kwawaye zauna ba zan ma dawo ba sai an sha ruwa zan dawo Zapata tachi gagoma Zapapan sta gagoma Zapapan sta gagoma Zapapan sta gagoma Wanda kuke samu a bisa kan Lahia Tech Production YouTube We subscribing